Malam Shastri, ka shirya wa tambayoyi na? Za ka amsa su? Hai, ni nan duka biyu ne, ni ne tambayar ki kuma ni ne ansar ki. A nan wajen akwai ƙwayoyin magani 4. 2 na zazzaɓi, 2 na mura. Matsalar ita ce, girman su, nauyin su, launin su duk ɗaya ne. Sai dai 2 na zazzaɓi ne, sauran 2 kuma na mura. Ta yaya za ka rarrabe su? Zakakuri in dai akwai kwakwalwa to a yi mana bayani. Ni zuciya gare na fa ayi. Kina so ne? Jama'a ya isa, kawai ka amsa tambaya. Na amsa tambaya? A wuce ta. Dama haka ne tsammani daga gare shi. Tambaya ta 2, there are 8 balls. Oh, ya haƙuri. Akwai ƙwallaye guda 8. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 da 15. Ka zaɓi 3 daga cikin waɗannan ƙwallaye sannan ka sa su a waɗannan guraba 3. Ta yadda idan an tara lambobin da ke jikinsu za su ba da 30.